tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. A lokacin ne ƙirgin daƙiƙun da za ka yi a duniya ya fara. Lokacin da kake tunanin fara aikata wani abu, lokacin ne wani ya gama nasa, kuma lokacin ne wani zai fara. Me yasa sai wata rana? Babu wani abu da ya kai muhimmancin lokaci a duniya. Lokaci shine farko a kowane irin al'amari. Da zaran aka samu matsala a lokaci, to komai zai samu matsala. Haka kuma da zaran lokaci ya gyaru, to komai ma zai gyaru. Akan canja komai, akan maimaita komai, haka ma akan ƙara yin komai. Amma fa duk daƙiƙar da ta tafi, to fa ba za ta ƙara dawowa ba, ta tafi kenan. Za a iya sanin komai, za a iya predicting ɗin komai, haka kuma za a iya ƙiyasin komai. Amma banda lokaci, duk yanda za ka yi, ka tabbata ka amfani lokaci, ko da kuwa kaɗan ne, ya fi ka bar shi ya tafi a banza. Idan lokaci ya zo zan yi kaza, shin ka taɓa yin tunanin wannan lokacin ba zai tarar da kai a raye ba? Ko ka taɓa tunanin wannan lokacin da kake jira yana nufin har abada ne? Lokacin da ka fara tunanin aikata abu, a lokacin ne ya kamata ka fara aikata shi, ba wai ka fara tunanin yadda za ka aikata ba. Na san kalmar ta ɗan yi wahala fahimta, bari in maimaita. Lokacin da ka fara tunanin aikata wani abu, lokacin ne ya kamata ka fara aikata shi, ba wai ka fara tunanin yadda za ka aikata ba. Idan aka ce ka ba wa kanka maki na farin cikin da kake ciki, maki nawa za ka ba kanka cikin 1 zuwa 100? Na san wani zai ce 50, wani zai ce 40, wani zai ce 60. Kaɗan daga cikinmu ne za mu kai 80 zuwa 90. Shin ka taɓa tambayar kanka me yasa farin cikinka bai zama 100% ba? Shin ka taɓa yin wannan tunanin? Bari na baka daƙiƙa 10 domin ka yi tunani. Yawwa, na san yanzu ka yi tunani, kuma idan zan iya canka, amsar ka shine ba ka taɓa yin tunanin ba. To ka shirya, zan faɗa maka matsalarka, matsalar da ta sa ka kasa ba kanka farin ciki 100%. Matsalar da kuma idan ba a faɗa ma ita ba, ba za ka santa ba, bare ka fara ƙoƙarin magance ta. Matsalar ka shine ka kasa bambanta farin ciki da jin daɗi. Akwai bambanci sosai. Farin ciki daban, jin daɗi daban, amma suna kamanceceniya ga wanda bai san su ba. Amma wanda ya san su zai faɗa ma haka. Lokaci ba zai bar muku bayani akan farin ciki da jin daɗi ba, domin ba ma so mu yi dogon bidiyo da zai yi ɓata maku rai. Don haka bidiyon mu na gaba za mu bayyace maku tsakanin farin ciki da jin daɗi. Da fatan kun ji daɗi, da Allah ku mana subscribe, ta yadda da zaran mun ɗaura za ku gani, kuma za mu ci gaba da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku. Sannan a yi like idan bidiyon ya burge, idan kun ɗan yaba ƙoƙarin da muka yi na faranta muku. Mun gode.